Jama'a ga labari da dumi-duminta na samo muku tun daga Nijar. Bari in karanta muku kuje. Mami Nijar ta ce mini, Sayyada Sadiya Haruna, bai kamata kina ba ma wannan shashashen ansa ba ko ki faɗa da shi. Ki bari mu je har gida saboda na san inda yake. Wallahi za mu zane shi da bulala sannan mu miki bidiyo mu turo miki. Saboda wallahi azim yanda kika kalla yana zagin iyayen mutane a social media. Bayi da iyaye ne, bayi da uwa balantana uba. Shi yasa bai san darajar su ba. A gidan marayu ya tashi. Sanadiyan da ya bar gidan marayu shine an kama shi yana kwakule ta kashin namiji dan uwansa. Shi yasa aka kore shi. Wannan Husainin sa da yake ce Husaini ne, ba Husainin sa bane. Maciyin ta kashin sa ne saboda shi ba ɗan biyu bane. Sannan ki ce masa idan yana da uwa da uba yayi posting din su, wallahi Sadiya bayi da su. Haka abin yake. Daman no father and mother. No wonder baka san darajar iyayen mutane ba. Daga ka fara fada da mutum, ka fara tsinin. Mata shine nace dan Allah gwamma ku yi aure, ku daina barin kuna haifo mana sheku. Kun dai gandi yanzu jaraba da aka haifo mana, hasali ma bamu san wani zuwa yayin iyayensa ba. No wonder baka san darajar iyaye ba. Ko san da ina tare da kai, ina baka shawara in ce zagin iyayen nan bashi da kyau, ga sharri. Allah sarki, ashe shi fa idan kuka bar shi yana da fans irin wayannan matan da yake musu maula. To bari in gaya maka, idan na san babu ma wanda zai iya gaya maka sai ni. Wallahi wayannan matan da kake musu maula kake ifo a kansu, they no send you. Sun dauke ka a matsayin kare. Ka san kare? Wu. Haka suka dauke ka. Idan wani ya taba su a TikTok, to suna da tsinanne kare da zai zo yayi haushi. A wannan matsayin fa kake. Dabba, jaki, alade, kazami. Naji wani screen recording ɗinka wai ka ce wai kai ka je Maiduguri in lashe ka? Ai kai ba za ka je Maiduguri ba. Shege wawa dan gwilan asara. Look at me. Amma a ce Sadiya tana lashe maza, kai kana tunanin you are among the maza da zan lashe? Baka ganka bane? Ka san kifi busheshe shanye rana? Ka san me shanye rana? Irin busassun kifin nan? Ai ni bari in gaya maka. Tun kai da bakinka ka ce min ana da gargaza ta kashinka, nan na sallama wa lamarinka. Idan kuna neman manipulator mai fuska biyu, to ku samu wannan tsinannen dan daudu mai rubabban takashi. Dan iska ne, kuna kallon shi ga raini. To shi yasa ina son ni da shi mu yi ta kare. Wa'annan habaice da wa'annan sokana na da yake yi, mutane da dama suna tunanin kamar nayi wata mu'amalan sirri ne da shi, bana so in tanka mishi saboda kar ya tona min asiri. To albishirinku, ban yi wata mu'amalan sirri da wannan tsinanne ga falallen dan daudu da ake cin takashin sa ba. Bani da wani abin da nake da shi a gurinsa, ban bar kura ba a mu'amala na ni da shi. Shi yasa kuka kalla na zo na mayar mishi da martani, amma ba wai dan ya kai ba. Ba ka ce za ka tona min asiri ba? Na ga wani a comment section ya ce kai baka da voice ne? You know get voice? Baka da update din Sadiya ne? Bai da komi jama'a. A wannan tsinin da zagin iyaye da sharrace-sharracen, a hakan za a kare faɗan. Kar ma ku kai da nisa, a hakan za a kare faɗan. Da wannan tsini da zagin iyaye da sharri, karuwa bai. Na daɗa jin wannan sunan. Mace kyakkyawa ma kamar nin ba a kira ni karuwa ba, ai zan je in tambaya. Yes, that is our nickname mu mata. Dan iska wawa ya rasa abin faɗa sai kame da zagin iyaye. Ashe dai shege ne, my love, ka shigo? Ashe mutumin ka shege ne, bai san uwa, bai da uba ma balanta ne uwa. Allah, wani mutumin da ake cin shi wai ya ci zai ci abinci. Shi yasa bai san darajar iyaye mutum ba. Abu kaɗan, my love, sai ka ce tsinin. Shege.
ce sai an ci ka zanen za ka ci abinci. A'a my love kar ka faɗa wannan magana ka bar ni in faɗa. Haki ba kyau. Haki ba kyau ka bar ni da ya gaya min. Wallahi tun farko da na gan shi wallahi ganin farko na san ana cin shi. Wallahi ni da bakin shi ya gaya min. To ai ni ba yanda za a yi ma wai wanda ake cin shi. Wai wanda ake cin shi amma ya faɗa faɗa. Iska. Jama'a bai fa kayan kula shi ba bai ma kai po kai ma kun san bai kai ba amma babu dan raini dan rashin kunya dan tijara a wannan platform din nan sama da shi da ake gani wai ana tsoron shi to shi yasa ne clearing din doubt din wasu da kuke tunanin haka. Ne clear din doubt din sa sima shi. Ai kun yi kuskure da kuka tara masa followers. Babban kuskure da ke da Khadija mai numfashi da kuka tara masa followers. Duk kuma zagin sai yake bari in ga kun yi kuskure da kuka tara masa followers. Ba shi da wani abu na zagin nan a tsinin zai kare. Ni kuma kun san I am a business woman. I have something doing. Ke ba karaman mace bace ba. Get lost dan Daudu. Ke ba karaman mace bace. Na ji tarihin ka kai shege ne baka da uwa baka da uba shi yasa baka san darajar iyayen mutane ba. Ke ba karaman mace bace a Najeriya. Wallahi. Tell them again my love. Hype me. Ke ba karaman mace bace a Najeriya ba maganar Arewa ba. Ba maganar Arewa bane ba. Yar da take cire miliyan 200 tana gina gida. Dan umarin uwar Turka shi kun ji daga bakin Sadiya Haruna wadda aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna matar G-Fresh inda take ikirarin cewa ta samu labarin cewa Hassan Makeup dan shege ne watakan an haife shi ba ta hanyar uwa da uba ba. To ba mu san dai ya ingancin labarin na yake ba amma kan ya samo asali ne tun daga sanda rikici ya barke tsakanin ta da Hassan Makeup domin shi Hassan Makeup ya ce zai auri tsohuwar matar da G-Fresh mijin Sadiya Haruna na yanzu kenan ya saka wanda hakan ya sa suka fara rikici tsakanin Hassan Makeup da G-Fresh ita kuma Sadiya Haruna ta shiga rikicin domin ana yi da mijinta ne za mu iya kiran haka ta yi ne domin tsantsar soyayyar da take yi wa mijinta duk da bata yi duba da cewa kishiyarta ba ne domin matarsa ce wadda ya saki to amma sai kuma yanzu nan muke samun labarin ta ce akwai ɗan garin su Hassan Makeup wanda ya tabbatar mata da cewa Hassan Makeup ba shi da uwa ba shi da uba sannan kuma ta faɗa a duniya idan har Hassan Makeup yana da uwa yana da uba ya postin ɗinsa a media kowa ya gansu to ba mu sani ba Hassan Makeup zai yi ko kuma dama haka labarin yake cewa ba shi da uwa ba shi da uba amma za mu sanar da ku daga zarar mun samu wani abu dangane da wannan labarin ku faɗa mana ra'ayinku a comment section ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora Arewa Plus mun gode.